idan kana da banki a Najeriya kuma baka so ka rasa kuɗinka, to kai ƙoƙari ka saurari abin da zan faɗa. Abu na farko shine dole ne ita CBN ta kawo sabon doka akan BVN, sabbin dokoki akan BVN, wanda yanzu na zan karanto muku su. Doka na farko shine daga 1 ga watan Mai kun san Mai ai, to daga 1 ga watan Mai sim card da kai BVN da shi so ɗaya zaka canza, ba ka sake canzawa ba. So ɗaya zaka canza har rayuwan ka ya ƙare, ba ka sake canzawa ba. Saboda haka ku yi tattalin layukan ku, kada ka canza layi. Idan ka canza layi zaka yi asaran duk kuɗin ka da yake cikin account ɗinka. Zan muku bayanin ya za a yi kai asaran kuɗin ka don ka rasa layin ka. Abu na biyu shine idan aka yi zargin cewa wani yana so ya committing fraud akan account ɗinka, wani yana so ya gwada wani abin da ba shi ba akan account ɗinka, nan take CBN za ta rufe account ɗin na awa 24 kuma ba wanda ya sai buɗe sai su. To ko kai ne kake ta sawa ba dai ba, ka gwada ka sake gwadawa kai me za ka ji a rufe maka account ɗinka, kuma an rufe ba za a buɗe ba sai ya yi awa 24 sannan a buɗe shi. Wannan shine tsarin su na biyu. Kuma ku sani ba mai buɗewa sai ita da kanta, wacce sai ita wannan CBN ɗin sai ka biyo su in dokoki. To ya za a bi wannan dokokin? A nan ne maganan yake. Tunda muka ce muku babu yadda za a yi in ka canza layi yayi, don da wannan layin da ka buɗe shi da shi zai verification. So wannan verification da za a yi kuma dole sai ya zo ta layinka, irin su tura OTP da wasu abubuwa. So muddin layinka ba shine kai amfani da shi wurin yin BVN da bude account din ba, to ka tafi kenan. Ma'ana sai dai bayan da za ka yi assessing kuɗinka ya tafi kenan. Sai dai wasu hanyoyi kuma dila wanda za su biro da su nan gaba idan har wannan matsalar ta tashi. Allah sa an fahimta. So abu na gaba shine dole ne sai mutum ya kai 18. Dama ana buɗewa yara account wani lokaci a riga nan. To sai gwamnati ta lura cewa ana amfani da wannan account na yara a riga fraud, ana tara wasu kuɗaɗe da sauransu. Sai a buɗe ma yara kamar 50 account, a yi ta zuba wasu kuɗaɗe a ciki. So yanzu idan ba kai 18 ba, babu halin buɗe account. Abu na gaba shine ba kowa zai samu access to your BVN ba. A da sai ka samu masu ma'aikatan masu harkan abubuwa da yawa za su yi danna su fitar da information da yake BVN naka. To yanzu za a yi limiting na access da ake samu. Za ka samu yanzu akan titi kan mutum za ka ce dala kiro min BVN na, sai ya tabbatar sai ga information naka ne BVN ya bayyana. So yanzu yawaita da ake da shi na mutane suke da access to wannan BVN din, to dukkan su zai shorten nasu down. Ba kowa zai zama da access to BVN ɗinka ba. Sai abu na gaba shine idan kana da application na banki a wayanka guda ɗaya, so ba za ka iya buɗewa wani waya ba. Misali kana da karamar waya, misali kana da waya a hannunka Android ko iPhone, sai kuma maybe kana da iPad a gefe, ko kuma kana da computer ka a gefe. Wani za ka ga yana da application din a wancan, yana da application din a wancan. Ko ni ma da nake magana ina da iPhone, ina da Android, kuma duka biyu ina shiga applications. Amma daga 1 ga watan Mayu dole ne guda ɗaya za ka yi amfani da shi. In dai ka buɗe da shi shikenan. Muddin kuma kai transaction, muddin kuma ka canza application, ka shiga wani application daban, ka shiga wani application da wani waya daban, za su rufe wancan. Sannan wannan din ko ba za ka yi transaction da zai wuce naira 20,000 ba. Ina fata an gane. Wadila ka sai sabon waya ne, so da ka sai sabon wayan nan sai kana ta kokari ka dora application na bankin ka akai. Kuma kowane banki fa ba ko banki ɗaya ba. So nan take abin da zai faru shine za su ce maka to za ka shiga waya ba za ka shiga ba, amma ba za ka wuce transaction na naira 20,000 a yini ba, a wannan yini. So ana tunani kaman ko da wani ne ya kwamashe maka account ɗinka yake so ya zalunce ka, abinda ba zai yi ya zalunce ka sama da naira 20,000 ba. Kafin nan kuma a cikin awa 24 watakila ka je, in ma rufe account ɗin ne ka rufe, in ma za ka je banki ne, in ma duk da za ka yi dai ka yi. Wayannan su ne sabon sharuɗa. So abu mafi muhimmanci shine maganar layin nan. Kada layin ka ya zo ya shiga wani abu kuma ya zama bala'in da kai BVN da shi din layin ya bata. To idan ya bata, to kai ne ka bata. Idi a kiyaye. Allah ubangiji ba mu sa. Assalamu alaikum.